Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Bashar Ladan, wanda aka fi sani da suna Jallo. Bayanina na yau zan muku bayani ne akan yadda za ka kama ɓarawon wayarka da hannunka, ko da kuma wayar ya sayar da ita. Ma'ana ko da an kai ta an yi flashin ɗinta, insha Allah za ka gano ta. Da farko dai za ka shiga Play Store. Kowa ya san Play Store, duk mai amfani da Android ya san Play Store. Kuma ka sani Play Store baya aiki sai kana da Gmail. Ba haka dai za ka shiga Play Store ka yi aiki da shi ba. Bari mu shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka rubuta Crookcatcher ko ka rubuta Tipcatcher, ya fi sauƙi. Tipcatcher. Sai ka danna search. To za su ta baka da yawa, sai ka yi scrolling. Sai ka cimma wanda ke da suna Crookcatcher Antidote. Don na riga na downloading. Na riga na install, sai ka danna open. Danna next. Sai ka danna next. Ka danna activate. Idan ka danna activate, sai ka yi activating ɗin ne wurin accessibility na waya. Next, attempt limit. Sai ka bashi one attempt. Kamar idan mutum ya taɓa wayar sau ɗaya, kamar ya yi ƙoƙarin ya hitar da security ta sau guda, ya fi da, saboda idan ka sa sau uku abin bai yi ba, amma dai sau ɗaya ya yi gaskiya. Sai ka danna next. Ka danna activate. Sai ka yi allowing. Da za su kawo ma, idan kana da Gmail da yawa a cikin wayarka, za ta baka dukkan wanda kake so sai ka ɗora. To ni bari in ɗora wanda na fi so. Sai ka danna OK. Sai ka danna next. To za ta kawo ka ga wannan zaɓuɓɓukan guda uku. Camera, location, storage. Sai ka danna camera on. Allowed. Location allowed. Storage allowed.